A ci gaba da raɗe-raɗin sauyin shekarar 'yan wasa ko kuma in ce sauyin shekarar 'yan wasa a hukumance, yau ma muna ɗauke da labarai da rahotanni da suke nuni da sauyin shekarar 'yan wasa, inda za mu fara labarin namu da rahoton da yake bayyana cewa bayan janyewa daga neman siyan ɗan wasa Romelu Lukaku, Inter ta karkata akalarta zuwa ga ɗan wasa Alvaro Morata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da Folarin Balogun na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Rahoton La Gazzetta dello ta bayyana labarin. Ana sa ran Inter Milan za ta kai tayin kusan euro miliyan 40 don siyan ɗan wasan gaban Amurka Folarin Balogun, a yayin da suke ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya don ɗan wasan mai shekaru 22, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kiyasta kusan euro miliyan 60 akan ɗan wasan, kamar yadda Athletic ta faɗa. Roma ce ke kan gaba wajen ɗaukar Alvaro Morata, inda ta sha gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Juventus da kuma AC Milan. La Gazzetta dello Sport ta bayyana West Ham ta bi sahun Manchester United wajen neman Leo Goretzka, sai dai ɗan wasan mai shekaru 28 ba shi da niyyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, a cewar Sky Sports. Tottenham za ta iya ɗaukar ɗan wasan Brentford Ivan Toney, wanda ke zaman dakatarwa daga buga ƙwallo har zuwa watan Janairu. Idan Harry Kane ya samu damar barin ƙungiyar, ɗan wasan ta ce ƙungiyar a shirye take ta ɗauko ɗan wasan a matsayin wanda zai maye mata gurbin ɗan wasa Harry Kane, kamar yadda Football Transfers ta bayyana. Haka ma dai rahotannin sun bayyana cewa mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Erik ten Hag yana da ƙwarin gwiwa kan damar da Manchester United take da ita na siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato David Alaba a wannan kasuwar sauyin shekarar 'yan wasa, kamar inda El National ta zayyana labarin. Haka shi ma Patrick Aubameyang na son rage albashinsa domin ya samu canjin sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Goal.com ta bayyana wannan labarin shi ma cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta gabatar da tayin euro miliyan 95 ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli wato Kvaratskhelia, kamar yadda Corriere dello Sport ta ayyana wannan labari. Bayan siyan Andre Onana, Manchester United yanzu ta nemi siyan ɗan wasan gaba, ko kuma ce tana neman siyan ɗan wasan gaba sannan ta siya ɗan wasan tsakiya. Sofyan Amrabat na ɗaya daga cikin zaɓukan da ƙungiyar take la'akari da su wajen ganin tasiri su, kamar yadda Fabrizio Romano ya ayyana labarin a yau. Alejandro Balde zai rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wadda za ta kai shi har zuwa watan Yuni shekarar 2028, yayin da Manchester United take sa ran Andre Onana zai je Burtaniya a wannan dare domin za a yi gwajin lafiyarsa da kuma sa hannu akan kwantaragi a ranar Alhamis. Onana dai ya bar filin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan yayin da ya je yin bankwana da ɗan wasansa abokanan fafata wasansa. Jonathan Bomba ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo kan yarjejeniyar shekara 3 a matsayin kyauta, inda zai taka leda a ƙarƙashin mai horaswa Rafa Benitez a cikin ƙungiyar ta Celta Vigo. Al Ahly ta gabatar da tayin farko akan Riyad Mahrez a daren Litinin. Manchester City ta yi watsi da tayin fam miliyan 18 da ƙungiyar ta gabatar, inda Manchester City ta nemi fam miliyan 30 a matsayin kuɗin da ya dace da ƙungiyar ta amince domin sakar musu ɗan wasa Riyad Mahrez. Al Ahly tana da ƙwarin gwiwa ganin cewa za ta iya sasantawa nan ba da jimawa ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yayin da abokiyar hamayyarta da ƙasar Saudiya dai Al Ittifaq ita ma take ta ƙoƙarin ganin ta tattauna da ɗan wasa Jordan ko kuma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan ɗan wasa Jordan Henderson. Liverpool ta ce ba zai yi ta bar ɗan wasa Jordan Henderson ya tafi a matsayin kyauta ba, kamar yadda ƙungiyar Al Ittifaq ta nema tun a farko. Sai dai a yanzu ana ci gaba da tattaunawa domin ganin an sasanta tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Nan kuma ana ci gaba da tattaunawa ne tsakanin Manchester City da RB Leipzig akan ɗan wasa Josko Bardiel. Leipzig ta dage akan lallai sai Manchester City ta ba da euro miliyan 100 akan ɗan wasa Bardiol, yayin da shi kuma tuni a ɓangaren sa Bardiol ɗin yake ta ci gaba da matsa domin ganin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan da ya yi yarjejeniya da ƙungiyar na kai da kai tun a watan da ya gabata. Milos Kerkez zai shilla zuwa kasar Ingila domin ya sabunta kwantaragi ko kuma ya zama sabon dan wasan kungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth, inda za a yi masa gwajin lafiya cikin awoyi sannan ya sa hannu akan kwantaragi, bayan da aka yi yarjejeniya da shi akan farashin euro miliyan 15.5, inda Fabrizio Romano ya ayyana labarin.